Bismillahirrahmanirrahim, barkanku da wannan lokaci. Sirrin zuciya kashi na farko. Zainab ɗaliba ce mai nutsuwa da hankali. Ƙararin ta fara haɗuwa da Hamza ta ga sauyi da bai kamata ya zo mata da shi ba. Hamza ya matuƙar nuna kulawa mai yawa wanda ya shige mata zuciya. Amma akwai wani sirri a cikin idonsa wanda kasa fassarawa. Shin wannan soyayya ne ko kuma yaudara? Kashi na biyu. Hamza kullum in ya zo wurin Zainab ba shi da wani aiki da ya rinka tambayin da shin me kika sa, me kika yi yau, me kika yi kaza, me kika yi kaza. Hamza ya fara neman abubuwa marasa kyau, gashin kai da ruwan wanka ya ce aikin soyayya ne. Amma zuciyar Zainab ta fara jin tsoro, ta fara tambayan kanta shin wannan soyayya ce ko wani abu daban. Saboda duk lokacin da ya zo gurinta zai tambaye ta me ta sa a cikin ka, me ta sa, ko kuma yana tambayanta shin wani abu ne da me kike bacci, kayan bacci ne a jikinki ko kuma kaza. Ya kasance ta daina kula shi har ya kai da Hamza ya ji haushi ya fara bin malamai yana kai sunan Zainab. Kashi na hudu, soyayya ko sirri. Hamza ya fara neman abubuwa marasa kyau a garin Maryam wanda ya ƙara sa zuciyarta ya fara jin tsoro. Akwai wata rana da Maryam ƙawarta ta gano hoton Zainab a wajen wani boka. Ta kira ƙawarta da kuka tana jan kunne. Hamza ba masoyi bane. Makircin mallaka ne yake so ya miki saboda dukiyar iyayenta. A nan zan takaita muku labarin Zainab. Zainab ita kadai ce a wajen iyayenta wanda babanta hamshakin mai kuɗi ne a gaba ɗaya garin. Shi ya saka yana matukar ƙaunar Zainab. Duk wani abu da Zainab take so iyayenta na yin iya ƙoƙarin su ga sun faranta mata rai. Sanadiyar hakan Hamza ya ji labarin cewa yarinyar nan fa mai kuɗi ce. Sai ya fara nuna soyayyan ƙarya saboda ya mallake ta, ya mallaki dukiyar. Shi fa ba san Zainab yake ba, yana ta wannan dukiyar da iyayenta kawai suke da shi. Bayan Maryam ta faɗa wa Zainab haka, Zainab ta kira shi tana tambayar Hamza shin ina kake? Sai ya ce gashi yana gida. Tana so ya ƙara so ne, ta ce masa ina zuwa. Ta fara tsinke shi da mari ta ce dama kama yaudari ne, munafiki. Daman ba so na kake ba, yaudara ne kawai. Allah ya isa tsakanina da kai. Daga hakan ƙaran da kuma hayaniyan da Zainab da Hamza suke da kuma kokawa ya ji hankalin iyayen Zainab suka fito. Suna fitowa aka sa securities aka danna Hamza. Aka yi wa Hamza tsinannen duka. Hamza dai da ƙyar ya ƙarasa gida. So daga nan ya alwashin cewa sai ya mallaki Zainab ta kowane irin yanayi, wanda dole sai ya mallake ta, ya mallaki zuciyarta, ya mallaki iyayenta, ya mallaki dukiyoyinsu. A kasance tare da mu. Shi fa wani faɗakarwa a nan. Duk wani soyayya da aka gina shi da yaudara ko ƙarya ko asiri, komai daren daɗewa za ta karye. Suna da kyau mu ringa gina soyayya da gaskiya, da tausayi, da kuma kulawa. Kariya da tsira. Zainab da Maryam suka je wajen malam mai Qur'ani wato malam aka yi musu kariya. Asirin Hamza ya fara komawa kansa. A nan Zainab cikin tight mint yana matsa mace ciki da waje, yana ƙara mace ni'ima da ɗanɗano. Yanzu mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kasance tare da mu har ƙarshen wannan littafi. Ga bakin masu sauraro muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare da ku. Daga nan iyayen Zainab suka shiga cikin lamarin, suka ce a je wajen malamai duk abin da suka yi akan Maryam ya koma kansa. Daga nan fa duk wani asiri da makirci da Hamza yayi duka suka fara komawa kansa. Bayan komai ya fara komawa kansa a hankali daga nan fa in gaya muku Hamza ya fara samun matsalan ƙwaƙwalwa wato ya fara hauka. Ku sani cewa shi wannan rayuwar nan ba a gina shi da yaudara, ƙarya da kuma asiri. Duk wani asiri da aka yi daga ƙarshe zai karye. Da fatan za ku kasance tare da mu a next littafin.